zuwa ga zaben wanda shi zai zan muku alkhairi kuma alkhairi ga kasarku. Wanda kuma Allah bai kaddarci ya samun ba, to Allah ne bai rubuta masa cewar zai samun ba, to shi kuma shi ya nuna ma mabiyarsa, ya nuna ma al'ummar kasar cewar lallai ya fi son su kuma ya fi son kasar fiye da kansa. Wallahi ni kun ga daga cikin waɗannan 'yan takarar guda biyu, wallahi ban sanin mai son kasar nan cikinsu shi wanda ya faɗi bai samu ba, saboda dalilin bai samu ba, saboda dalilin Allah bai bashi ba. Wataƙila ƙasar nan za ta iya shiga cikin wani yanayi saboda shi, wataƙila ƙasar nan za ta iya shiga tashin hankali saboda shi, amma shi ya tsaya ya dubi ƙasar, ya dubi al'ummar ƙasar, ya nuna musu cewar wallahi ya fi son su fiye da abin da shi ya rasa, ya fi son ƙasar, ya fi son al'ummar ƙasar fiye da abin da shi ya rasa. Don haka shi ya haƙura, saboda me? Saboda al'ummar da yake ƙauna su zauna lafiya. Amma duk mutumin da ka ji ya ce saboda baka bashi abin da kake so ba, abin da yake so don baka bashi ba, kai kuma ba za ka zauna lafiya ba, to wallahi ba masoyinka bane, ba masoyinka bane. Don baka bashi abin da yake so ba, zaman ka lafiya shine ka bashi abin da yake so. In har baka bashi abin da yake so ba, to kai kuma ba za ka zauna lafiya ba, to dama ba kai yake so ba, kansa yake so. Idan kai yake so, zai rasa don kai ka zauna lafiya. Idan Allah ya bashi fa ni'ima, Allah ne ke bayarwa, shi ya karba, haƙƙinsa ne Allah ya bashi. Amma in Allah kuma bai bashi ba, to haƙura zai yi, saboda me? Saboda kai masoyin nashi ka zauna lafiya. Kwanakin bayanan nayi khutuba na baku misali akan tururuwa a zamanin Annabi Suleiman alaihi salam. Tururuwa ce, ƙwaranya ce, ba 'yar adam bace, amma ce Allah ya ganar da ita nauyi da Allah yake dora ma na gaba, wato akan waɗanda suke biye da shi a baya. Duk idan kaga Allah ya zaɓe ka, ya sanya ka a gaba, wata jama'a na biye da kaifa, to maslahar wa'annan jama'ar, rayuwar wa'annan jama'an, ci gaban wa'annan jama'an, zaman lafiyansu duka yana rataye a wuyanka. Don haka wannan tururuwar lokacin da ta ji Annabi Suleiman ya tako ga ƙura, sai ta ɗauki mataki, ta ce wa talakawanta, ku shiga cikin ramunku ku laɓe, ku shiga cikin ramunku ku laɓe, saboda Annabi Suleiman kar ya zo ya tattaka ku da shi da rundunarsa ba tare da sun sani ba. Ku duba ku gani, tururuwa ce ta san cewar ashe idan mutane suka sadaukar da rayukansu suka bi ta, to ya kamata ta ɗauki dukkan matakai ita kuma don ta kare rayukansu. Don haka shi ta sa su cikin ramu, ta laɓe su, saboda Annabi Suleiman ya wuce ba tare da kowa ya yi illa daga cikinsu ba. Don haka jagora na gaskiya ba shi ne wanda yake jan mabiyansa zuwa tashin hankali ba, ba shi ne wanda yake jan mabiyansa zuwa mutuwa ba, ba shi ne wanda yake jan mabiyansa zuwa ga fitintunu ba, ya ce in an min abin da yake so to kawai ku bar ƙasar nan ta zauna lafiya, in ba a min abin da nake so ba sai dai ƙasar nan ta kama da wuta. To duk wanda ya yi wannan, wallahi ku sani ba masoyin ƙasar nan ba ne. Sannan kuma wayannan 'yan takara guda biyu waɗanda za su je takara, kun ga dai yau juma'a muke ciki, kowa ya yi shaida cewar a wannan inin na juma'a zuwa gobe asabar, jibi lahadi da za a je zaɓe, Niger lahiya lau take zaune. To wallahi duk abin da ya samu ƙasar nan, in an zauna lahiya, in ba a zauna lahiya ba, wallahi ku sani nauyin yana akan wuyanku, ku biyun nan, nauyin yana akan wuyanku. In kun taka rawan da za ku bar jama'an nan da ke ƙaunar ku kamar yadda kuka tarda su, da ni'iman da Allah ya ba su na zaman lafiya da kwanciyar hankali, to alhamdulillahi she ku amsa sunanku na shugabanni har gaban Allah. Idan kuma kun jefa al'umarku, kun jefa ƙasarku cikin tashin hankali, kakafkinku daga mai shekara 60 she 70 she sama da haka, kun kusa tafiya inda Allah, kowanne daga cikinku ya tanadi amsan da zai ba Allah bayan mutuwansa akan irin halin da ya jefa al'umarsa cikin ranar tashin alkiyama. Don haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kuma ku sani amana da nauyi da jini da haƙƙin bayin nan da ke biye da ku, maza da mata, wallahi yana akan wuyoyinku. In kun mu'amalanci al'amuran suka ci gaba zama lafiya, ku ne. In kuma kuka jefa ƙasar cikin fitina da tashin hankali, nan da sati ɗaya za mu gani wane ne mai son ƙasar daga cikinku kuma wane ne wanda baya son ta. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah muna roƙonka, muna tawassali da sunayenka maɗaukaka da siffofinka kyawawa. Ya Allah, daga cikin waɗannan guda biyun, Allah kai ka san wanda ya fi cancanta da ƙasarmu da ci gabanmu da addininmu. Ya Allah, ka tabbatar mana da shi, ka zaɓa mana shi. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, wanda duk yake da manufa mai kyau game da mu, game da ƙasarmu, game da addininmu, ya Allah muna roƙonka ka taimake shi. Ya Allah, muna roƙonka ka bashi nasara. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah,
ya Allah ka bashi dacewa, wanda kuma duk yake da mummunar manufa ko game da mu ko game da ƙasar mu ko game da ci gaban mu ko ya tarwatsa zaman lafiyan da ka bamu na ni'ima, ya Allah a nan ba za a rasa bayinka wanda za a iya karɓan wannan addu'an saboda su ba. Ya Allah ka tarwatsa al'amarin shi, ya Allah ka rusa al'amarin shi, ya Allah kakka yadda ka ba da jagorancin al'amuran mu a hannunsa. Ya Allah duk abin da ya kimtsa kuma na ya sa ƙasar nan cikin tashin hankali ko ya tarwatsa zaman lafiya na al'umman nan, Allah ka rusa dubaransa. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah, Allah mu bayinka ne, ba mu da wani ƙarfi shekai. Kun ga idan kuka sa ƙasar nan cikin fitina da tashin hankali, watakila ku kuna da wuraren zuwa, amma ku tuna uwayenku, ku tuna matanku, ku tuna 'ya'yanku, ku tuna danginku na uwa da uba. Kai in Allah ya maka gata, Allah ya maka gatan da in Niger ta lalace, in ka ga dama ne yau ka kwana a Niger don kana da dukiya, kana da duk abin da Allah ya baka, to ka tuna in an yi korkoron baya can cikin uwayenka ko cikin 'ya'yanka, shi an samu wani wanda yake a can daji kuma jini irin naka ke gudu cikin jijiyansa, wanda ba za ka iya masa irin gatan da kai kawa kanka ba, to ka tuna da shi. In kai kana ganin Allah ya ma komai za ka iya ƙetarewa, to shi ka tuna da shi, ka tuna da shi. Kuma in lalle kana ƙaunatai, ka tuna shi bakin 'yan ni'iman nan guda ɗaya da Allah ya mishi bayan talauci shine wannan lafiyan da yake zaune. To in ka yadda ka rusa masa wannan, ka cuce shi, ka zalunce shi, kuma za ku yi shari'a tsakaninka da shi gobe kiyama. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, na sharri kuma Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyanmu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka yaye musu. Ba su lafiyan Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahma. Mu da muka yi kingi in namu lokaci yayi, Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.